Yadda mijina ya ci ni akan kujera, wayyo Allah, kun san ci da yi min akan kujera na ji daɗi. Cin da yi min akan kujera na ji ci ne irin wanda ba a taɓa yi min ba a rana. Amma fa bari in gaya muku abin da na lura shi ne style ɗin da muke gani wasu sai mun gwada su za mu ji daɗin su. Amma ci da aka min a kujera an ci ni, an matsa min nono na wayyo Allah na, an sha baki na ji zalmalulun nan ta kai min yadda ya kamata ta kai min, na ji ta mun zamzam, wato yana ci na ina wayo na baka gonar baban baby, na baka komai da komai baby, karka kashe ni da raina baby, zan mutu da daɗin ka da ƙaunar shi ma yana kuka. Bari in gaya muku wantin har hawaye mutumin nan yake, yana hawaye ina hawaye, yana hawayen daɗi ina hawayen daɗi. Babu abin da ya fi gamsar da juna ga rayuwar ma'aurata daɗi. Idan akwai shiga comment section nan for free na bar muku ku gaya min. Wato fa mijina ya ci ni ranar irin cin da bamu taɓa cin juna ba. Kuma bari in gaya muku wani abu, sai ya zamana muna ta kan lasting over lasting. Me yasa na ce lasting over lasting? Idan ya ci ni ko sai mu ji muna son mu karu da juna, kuma sai mu jima limamin da yake yi. Kusan babu abin da ya kai daɗi lokacin da kake buƙatar zalmalolo. Idan ta shige kaɗan nan sai ka ji kayi wani nishi, kayi wani na kwanciyar hankali, saboda wato rai ta samu abin da take so, abin da ta biya mata ta samu. Bari in gaya muku, kun ga wasu taɗin da kuke gani, wasu taɗin nan da kuke gani, da mijina ya min wani wasa a kai. Kusa me ko gaban mace za ka sha idan a wansi tani ya fi daɗi. Kun ga namiji in zaka sha kafan shi ya zauna ya buɗe kafan shi ya zama yan kaciya, ki zo ki shiga tsakanin kafan shi ki kamo zalmalulun nan ki sha ta yadda kike so, ba wai sai yana kwance ba, a zaune da yake yi yana zaune ki mishi wasa. Wasan nan kala kala ne, wasu mata da yawa sai su ce sai namiji na kwance, sai ano yana tsaye yana zaune, to kowanne da daɗinsa kamar yadda ke ma za a yi miki. Yadda na zo ya min wasa a gurin, ni ma na mishi wasa, amma a gaskiya ni na fara mishi wasan nan, ni na fara sha mishi zalmalulinsa a zaune da yake a wansi taɗin. Shi kuma da ya tashi birkita min lissafi sai ya ɗaga ni ya cap ya kai ni hannun wansi taɗin, ya kwantar da ni rabin jikina na cikin wansi taɗin nan. Kusan me ya buɗe kafana, ya ɗauki kafarsa ɗaya ya ɗaura akan kafaɗarsa, ya sunkuyo ya dafa ɗan cinyata, ya buɗe kafana ya tsaya tsashi guda biyu, ya buɗe kindina da shi. Da farko ba da ya sa ya harshensa ya latsa, sai da na je wasu na zaburo kamar zan tashi ya danne ni. Latso waye kusan ruwan daɗi ta bulbulo lokacin, ya latso ta ya da shi haka, ji ne kamar zai shiɗe gaba ki ɗaya, na zaburo ya danne ni na koma. Ya ce calm down there, calm down. Ni ce wayo. Ya sake ya sa ya tsatsa, ya sake ya buɗa, ya yi kai kallon gurin ya yi na wasu mintuna, yana kallon gurin ya kai kamar minti 5 yana kallon gurin, yana taɓawa da yatsarsa irin kana kallon abin da kake ƙauna ɗan nan, irin abin da yake baka farin ciki. Yana kallon gurin nan har na fara tsarguwa, me yasa yake kallon gurin? Gashi ina ta ji ana min wasa da gurin, ya yi wani iri nake ji, kallo kawai da yake min da yadda yake dan tattaɓa gurin a hankali, kamar wanda ya tafi wani tunani ne ina taɓa gurin, har na ji kamar zai shiɗe ga baki ɗaya ya gama da ni. Da farko fa na tsargo na ce to ko wani abu ya gano a gurin ne wanda ni ban gano ba, ko ya ga munin gurin, ko menene, ashe mutumin kakan ya tafi da duniyar daɗi, irin yana tunani shine fa ya mallaki wannan abin shine fa idan ya shigar da zalmalolonsa yake cin daɗi, ya ji yana zazzaga borarsa ciki, yana jin yadda ya kamata ya ji. A'a kawai zai ba ga mutumin ku ba, na ga ya ɗauki yatsarsa guda ɗaya yar manuniya haka, sai saka min a cikin farjin, yana come up kamar shi yake ci na haka. Sai na yi shi, na ce baby, ya ce na ce ba ni ba naka nake so. Ya ce ai naki nawa ne bebe na, kin samu so nake ki ji yadda na ji yadda kika yi min wasa ɗin nan, in ji ni ma na miki wasan da zai gamsar da ke, kin ji.
na ce ni da ya ce no kake musu da ni ba halin kyau ba ne. Na ce to kawai ya fara ciro yatsan shi guda biyu ya saka ɗan tsakana a tsakiyar gwaron. Kun san me, sai ya kwanto cikin jikina ya kama nono na yana sha, yatsan shi na cikin ɗan tsakana yana jujjuya su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ji nake yi duk duniyan nan na bashi komai da komai. Ji ne kamar ya gutsura gurin ma ya tafi da ita ma na bar masa halin malas. Babu wanda ya isa ya shiga shamaki tsakanina da shi. Yadda yake gogo gurin nan ko yana kuka ta yana na bibi kawo ba zan yi kawo zai yi ce ba za ki kawo bebe na ba za ki kawo yana girgiza mun kai ina kawo surutai. Kar ku manta fa mun kulle falon mu, mun kulle gidan mu saboda ba mu so a zo a distraction din mu, saboda ko ka buga kofa lokacin ba za mu ji ba. To kulle kofofi kuma yana da kyau ka kulle daga na cikin gidan daga na falon, saboda baka san wa zai shigo maka ba. Hala aiko dan makoci ya faɗo muku ko kuma wani abu ne na tsautsayi. Kusa me, babu abin da ya fi daɗi a ce kafin ka shiga mace ka ɗauko zalmalulu ka gogoga mata ka gogoga. Kusa me, a ƙarshe yadda cinyoyi na suka zauna akan hannun kujeran nan sai ya zuko duk wasu daɗi na ya zo kusa. Kun ga na style ne mai kyau, which is ya kamata a ce kun gwada shi. Da ya zo ya ɗauko burasa ko sai ya ɗauke burasa ya saka ma a cikin dori na, sai ya saka ta kaɗan in kamar za ta shiga sai ya cire irin kwalelan nan. Haka ya taimun ina ta jin yam. Lokacin da ya zama min duka a cikin dori na, da na fusgo shi na rungumo shi jikina, kawai sai gashi yana ta aika min cap muna cin juna. Wani lokaci bari in gaya muku wani sirri kafin na karkare muku. Idan kana cin mace, idan ka yi mata da sauri sai ka zo ka yi a hankali yana ƙara lastin, yana sa namiji ya jima yana yi, yana ƙara daɗin abu. Ba ka in ka fara ci da ƙarfi ka yi ta ci ba za ka ɗan sarara ba. A'a, idan ka fara ci ɗin nan ka ɗan sarara. Kun gane, ka ɗan sarara haka ka ɗan ce ta a hankali ka ƙara kuma in ta ce ne sosai sai ka ƙara mata da ka ce ta sosai yadda take so. Kun gane ai. To ci wannan na baku sample a nan ce ciwon sita kuma nan duk jin daɗi da nake gaya muku a cikin labarin nan ya kamata a ce kun gane. Ma'auratan ku kaɗai za ku tuwa, ba wai ku zo kuna ma ɗan wata yar iska ko kuma ka je kama wata. Ni dai ba ku yi amfani da labarin na ku je kuna yi amfani iskancin ku da shi. Ni dai